anan ne fa ya bushe da dariyar mugunta ya ce inda na so take a nan wajen zan yi fille miki kai, sai dai kuma ba hakan nake bukata ba, domin ko ba mamaki ki min amfani nan gaba ko dan wajen gano inda littafin sirri na yake. Saboda haka zan kai ki kurkuku na ajiye ki. Duk ranar da kika tuno inda mahaifinki ya boye littafi na, to a wannan rana ne zan sake ki. Kuma na cika alƙawarin da na ɗaukar miki na kyautar dukiya mai yawa sannan ki tafi ki bar min ƙasata. Yana gama faɗin haka sai ya tafa hannunsa sau biyu. Nan take wasu dakarun su 40 na musamman masu matukar girma da kwarjini suka shigo cikin tirakar ɗauke da sarƙoƙi suka ɗaure hannayen Ilela da kuma kafafuwanta suka fice da ita. A cikin wannan dare aka kai Ilela cikin kurkukun mata na birnin Misra. Shi dai wannan kurkuku an gina shi ne a tsakiyar wani daji da ake kira Lamras. Kuma a cikin ƙarƙashin ƙasa aka gina shi. Kafin mutum ya isa kofar farko ta shiga, sai ya taka mata takalu guda 1300. Duk abin da za a amfani da shi a cikin wannan kurkuku, ana tare da na kwana 30 ne cif, kuma an banda sadoki ga daras da amintattun dakarun tsaro guda 40, babu wanda yake da ikon shige da fice a cikin kurkukun face da izinin sarki Marhat. Fursunonin da ke cikin wannan kurkuku guda 6300, dakarun mata masu tsaron su guda 3000 ne, sai kuma dakaru maza guda 2000. Ba a ganin rana a cikin wannan kurkuku sakamakon yana karkashin ƙasa, amma ko allura ce ta fada a ƙasa sai an ganta saboda irin manyan fitilun da ke cikinsa masu matukar haske. Abincin da ake baiwa fursunonin wannan kurkuku mai daraja ne da kuma inganci, kuma ba a yanke wa fursuna hukuncin ɗaurin rai da rai. Mafi yawan fursunonin da ake kawowa suna da amfani ga sarki Marhat, don haka ba so ake a kashe su ba. An kawo su ne domin a yi musu hukuncin wani laifi da suka aikata, wasu kuma an kawo su ne domin ana so a matse su faɗi wani sirri da ake son sani, ko kuma ana so a yi amfani da su wajen cimma wata manufa ko kuma nasarar yaƙi. Fursunonin suna samun komai na jin daɗin duniya a cikin wannan kurkuku, sannan kuma ba a bari su cutar da junansu. Da zarar an ga sun fara yunkurin rikici ko fada sai a yi sauri a raba su. Idan ma a daki guda suke aka raba musu makwanci, domin kada wata ta shammaci abokiyar faɗanta ta cutar da ita. Duk wannan baya hanawa a hukunta waɗannan fursunoni idan suka karya dokar wannan gida. Idan fursuna ta yi uwarta babban rauni za a sa ta a cikin matsatsen ɗaki wanda ko kwanciya ba za ta iya a cikinsa ba. Sannan ba shiga ba fita har na tsawon kwanaki 30. Kuma duk larurar da ta kama ta sai dai ta yi ta a cikin wannan ɗaki. Sannan kullum sau ɗaya kacal za a bata abinci da ruwa. Wannan dalili ne yasa fursunonin suke matukar kiyayewa wajen yin mugun fada saboda sun san irin azabar da za a yi musu. Idan ko fursuna ta kashe yar uwarta fursuna ko da bisa tsautsayi ne, to fa sai ta shafe wata 3 cif a cikin wannan kuntataccen ɗaki. Sannan kafin a fito da ita a kai ta wani daki daban da ake kira ihun kabanza. Shi dai wannan daki ne ihun kabanza ya kasance keji ne na karafa masu kaurin gaske. Babu batun wanka ko wanki, kawai a wannan waje za ki kawar da bukatar ki. Abin takaicin ma shine sai ka iske sama da mata 40 a cikin wannan daki na ihun kabanza. Kuma in dai aka sa fursuna a cikin sa, sai ta shafe wata 3 cir a ciki. Sannan za a fito da ita a yanka mata sabon aikin wahala na tsawon watanni 3 kullum ba fashi. A ranar da aka kawo jaruma Ilela cikin wannan kurkuku, wanda ake yi wa lakabi da mugun gida, Ilela tana ɗaure cikin sarkoki hannu da gaba, sai ta ga an shige da ita cikin wannan gida. Sai da aka bude kofofi 11 sannan aka iso wani babban fili inda dakunan fursunonin yake. Kawai sai Ilela ta ga mata dakaru su 4 sun zo karbata. Nan take suka kwance sarkokin da ke jikinta, sannan suka tafi da ita zuwa wata kofa. Masu gadi suka bude kofa aka shiga da ita ciki. Suna shiga sai ta ga ashe ta koyina dakunan fursunoni ne hagu da dama burjik, kamar ba su da adadi. Kuma kowane daki daga cikin wadannan dakuna fursunoni guda 2 ne kawai a ciki. Sannan akwai gadaje guda 2 a kowane daki, dauke da shimfidu masu taushi, sannan da tudu. Sannan akwai wani karamin makewayi wanda ake rufe shi da labule. Wajen tsugunansa da ke cikin wannan waje tamkar kujera yake. Kafin a wuce farkon dakunan wannan rukuni da akwai wani daki guda 1. Wannan daki ya kasance na musamman kuma an yi shi ne domin shugabar dakaru mata. Kujeru 2 ne kacal da kujera a cikin wannan daki. Nan take aka shigo da Ilela cikin wannan daki. Anan ne fate arba da ta shirgegiyar mace a zaune bisa kan kujera tana kallanta. Wannan mata tana dauke da karamar wuka a hannunta. Tana yankar tufa tana ci. Sannan ga ruwan inibi a gefanta a cikin kofin karfe akan wannan teburi. Anan ne fa aka zauna da Ilela bisa kujerar da ke fuskantar shugabar dakaru. Bayan nan sai dakarun da suka kawo Ilela suka juya suka fice daga ɗakin. Suka bar Ilela da shugabar dakaru su bi kacal. Duk da kasancewar Ilela jarumar gaskiya ce, sai da kwarjinin wannan shugabar dakaru ya sa zuciyarta ta dan buga, saboda ta kasance mace mai kamar maza, duk jikinta a murɗe yake, jijiyoyi burdin ta ko ina a jikinta, sannan kuma idanuwanta jajaye ne babu kyan gani, ko kaɗan babu annuri akan fuskarta, ko da hararen mutum ta sai hantar cikinsa ta kaɗa. Shin kun san murmushinta kamar yake da fuskar fusataccen dodo? Ilela ta dubi wannan mata ta yi murmushi kamar ta ga tsohuwar ƙawarta, ba tare da nuna wata alama ta tsoro ko kuma shakka ba. Sai Ilela ta kai hannunta ta ɗauki wannan kofin ƙarfe, ta tsiyayi ruwan inabin a ƙaramin kofi ta kai bakinta, sai da ta kurɓa sau 3 sannan ta gyara zama, sannan ta yi gyaran murya, ta sake duban wannan mata a karo na biyu ta ce, kin burge ni fa da biki hana ni shan ruwan inabin nan ba ni labari, menene dokokinku a cikin wannan gida? Na san wannan ne dalilin da yasa aka fara kawo ni wajenki. A lokacin da wannan mata ta ji wannan tambaya, sai ta bushe da wata iriyar dariya mai ƙarfi, kai ka ce jaki ne ya fashe da kuka.
saboda girman muryarta. Ya ke Ilela ki sani cewa sunana Barita, ba ni da tausayi kuma ba ni da imani. Ban yarda da kuskure ba sannan kuma ba na lamuntar raini. Sa'ad da Ilela ta ji wannan batu, sai ta wani dan guntun murmushi, sannan ta ajiye kofin da take shan ruwan inabin, sannan ta ɗora gowar tufar da Barita take ci. Ta kai zuwa bakinta domin ta ci. Nan take Barita ta yi ta damƙe hannunta, ta murɗe Ilela sannan ta tura ta zuwa bangon ɗakinta. Ta haɗa ta da jikin gini. Ilela ta kurma ihu sakamakon tsananin zafi saboda murɗe mata hannuwanta da ta yi. A lokacin jita kamar hannunta zai cire. Barita ta kwace tufar daga hannun Ilela, ta sa a bakinta ta ci gaba da ci, ba tare da ta saki hannunta ba. Kin manta na gaya miki cewa ba na son raini? Ko da jin wannan batu sai Ilela ta juya jikinta. Ta wani irin juyi sai gashi ta murɗe hannun Barita kamar yadda ita ma ta mata da fari. Barita ta ji wani irin zafi wanda idan ta ce za ta kwace za ta iya samun matsala a hannunta. Al'amarin da ya matukar bata mamaki kenan saboda bata taba zaton za a iya samun wata mace mai karfin da za ta iya yi mata haka ba. Ai ba raina ki ne ba. Ina so ne kawai ki gane cewa ni din majaruya ce. Kafin Ilela ta gama rufe bakinta, Barita ta turo ta baya. Duk su biyun suka fada a ƙasa. A daidai wannan lokaci ne wasu dakaru mata, kimanin su 10 suka rugo zuwa cikin wannan daki da nufin suna zuwa su rufe Ilela da duka. Amma sai Barita ta dakatar da su. Barita ta miƙe tsaye, sannan ta miƙa wa Ilela hannu, ta kama ta jawo ta zuwa tsaye. Barita ta yi murmushi ta ce, Hakika na yarda cewa ke din jarwiya ce, domin kuwa ke ce mace ta farko da ta fara murɗe min hannu. Duk gwagwarmayar da ne a faɗin duniya. Tana gama faɗin haka sai ta dubi waɗannan dakaru mata guda 10, sannan ta ce, Ku tafi ku ba mu waje. Ina da magana da yawa da wannan bursunar. Ko da jin wannan umarni, sai waɗannan dakaru gaba ɗaya suka juya, suka fice daga cikin ɗakin. Barita da Ilela suka koma kan kujera, sannan suka zazzauna, suna masu fuskantar junansu. Sai Barita ta dube ta sannan ta ce, Na san an kawo ki ne bisa laifin shiga gidan sarki da kikai, har cikin tirakarsa da niyyar sheke shi, wanda ka'ida hukuncin kisa ne akan ki. Amma sai gashi an kyale ki. Ina fatan kin san dalilin da yasa ba a kashe ki ba ko? Sai Ilela ta yi murmushi ta ce, Kwarai kuwa na sani. Sarki yana so ne na tuna da inda mahaifina ya aje wani littafi wanda yake dauke da kundin sirrinsa ne, har ma da rayuwarsa da dukiyarsa. Ni kuma burina shine na kashe sa da hannuna kafin hannunsa ya kai kan wannan littafi domin na dauki fansar mahaifina. Ko da jin wannan batu sai Barita ta kyalkyale da dariya, lokaci guda kuma ta turbine fuska sannan ta ce, Ke yarinya, na gaba ya gaba na bayi sai labari, duk yadda kike zato sarki to ya wuce nan. Gara ma ki sauya tunani ko shawara. Cikin mamaki Ilela ta dubi Barita sannan ta ce, Kina nufin cewa idan na sauya tunani da shawara zan cimma burina? Barita ta dube ta ce, Kwarai kuwa, ai kowane mutum yana da buri a rayuwarsa, ba ke kaɗai ce kike da shi ba, ki tsaya ki yi tunani da kuma lissafi a ƙwaƙwalwarki. Ki ɗauki misali a kaina, ni ɗin na kasance jarumar gaske. Sau tara ina jagorantar yaƙi a ƙasar nan kuma ana samun nasara. Na san kowane irin tuku da makirci na yaƙi. Idan ina son dukiya ko mulki zan iya mallakar su a rana ɗaya. Amma menene dalilin da yasa na zauna a wannan kurkukun? Sarkin Misra yana biya na albashin da bai wuce na kashe shi a ƙaramin lokaci ba. Ilaila, ruwa baya tsami banza. Yau shekara 7 kenan ina aiki a wannan gida. Kuma ba komai nake zaman jira ba face ke ɗin nan. Sa'ad da Ilela ta ji wannan batu, sai ta ji mamaki sosai, ta dubi Barita cikin alamun rashin fahimta sannan ta ce, Ban gane ni kike zaman jira ba. Akan wani dalilin ne kika shafa shekaru 7 kina jira na anan, kuma ta ya aka kika san cewar zan zo nan? Sa'ad da Barita ta ji wannan batu sai ta murmushi sannan ta ce, Saurin me kike yi haka? Karki damu za ki samu amsar waɗannan tambayoyi naki amma ba daga baki na ba sai dai daga bakin shugaban dakarun gidan nan gabaki ɗaya. Sai Ilela ta ce, Wane ne kuma shugaban dakarun gidan nan? Sunan shiga da ras duk wani umarni daga gare shi nake karɓa. Kafin ki san komai sai kin haye wasu jarabawoyi guda 2 ko 3 da za mu yi miki. Wasu irin jarabawoyi za ku mun? Koma akan wani dalili? Sai Barita ta murtuke fuska sannan ta ce, Ba ko da yaushe ake tambayoyi ba, komai yana da lokacin sa. Sau tari shiru ma amsa ce, yanzu za ki tafi ne zuwa ɗakin ki, za ki koyi wani darasi a wajen abokiyar zaman ki. Barita na gama faɗin haka sai ta tafa hannayenta sau biyu. Nan take wata badakariya ta shigo. Wani irin kallo Barita ta yi mata a daidai wannan lokaci. Sai kawai ta kama hannun Ilela ta tashe ta tsaye sannan suka fita. Suka nufi inda jerin ɗakunan fursunonin gidan yake. A wannan lokaci baki ɗaya fursunonin wannan gida suna cikin ɗakunan su. Kowane ɗaki daga cikin waɗannan ɗakuna na da lambar sa. Sai da aka wuce sama da ɗakuna 40, sannan aka iso inda ɗakin da za a sa Ilela yake, wato ɗaki mai lamba 41. Ko da isowar su kofar ɗakin sai wannan badakariya ta ɗauko mukulli a cikin aljihunta. Ta sa a jikin kofar, sai kubar kofar ɗakin ta buɗe. Kofar na buɗewa sai ta hankala Ilela ciki, sannan ta jawo kofar ta rufe da mukulli. A cikin wannan ɗaki, wata mace ce a kwance a kan gado, ta rufe fuskarta da mayafi. Duk da jin karar buɗe kofar wannan ɗaki, amma hakan bai sa ta farka daga baccin da take ba. Sai Ilela ta matso inda take, ta kura mata ido tana kallanta. A daidai wannan lokaci fuska ta a rufe ta ce mata, Sanni da zuwa jaruma Ilaila, ina miki barka da zuwa mugun gida. Zauna akan wannan karfan gadon mu yi magana. Ba tare da wata gardama ba kuwa, sai Ilela ta ji ta zauna akan wannan gado. Zaman take da wuya sai wannan mata ta miƙe zaune, sannan ta buɗe fuskarta. Ko da Ilela ta yi arba da ita, sai ta kamu da tsananin mamaki.
sannan ta firgita bata ma san lokacin da ta matsa can baya zuwa ƙarshen gadon ba sannan ta dube ta tace Nazima, dama baki mutu ba? Kina nan a raye? sai kuwa ita ma ta dube ta tace Ni ma kaina ban san cewa ban mutu ba, sai da na farfado na tsinci kaina a wannan waje, cikin wannan kurkuku. Idan baki manta ba a lokacin da aka tura mu dajin Hasarur Salas domin ceto rayuwar Yarima. An haɗa mu da jarumai mata, amma kuma mu uku muka isa dajin a raye. Ni da ke da kuma wata jaruma wadda ta fi mu ƙarfi da kuma iya yaƙi. Wacce ta rufe fuskarta har muka rabu da ita? Ba mu ga kamanninta ba. To ba wata bace wannan jarumar face, bari ta shugabar dakaru mata ta wannan kurkuku. ko da ta zo nan a zancenta sai ta ga Ilela ta yi shiru tana kallon ƙasa tana tunani sai Nazima ta taba kafarta sannan ta ce Shin wai kina tare da ni kuwa? Ilela ta gyada kai ta ce Ina tare da ke dan bani lokaci kaɗan. So nake na tuno da duk abubuwan da suka faru a dajin Hasrul Salas tun daga farkon tafiyar mu har zuwa dawowar mu. Kin sani cewa yau tsawon shekara 6 kenan. gama faɗin hakan ke da wuya sai Ilela ta rufe idanunta ta ci gaba da tunani kamar haka abin ya faru ne a wata safiyar Juma'a a cikin kasuwar birnin Misra a wannan lokaci kasuwar ta cika makil da mutane maza da mata kowa yana ta harkokin kasuwanci kawai sai aka ga dakarun gidan sarki su hudu sun shigo cikin kasuwar akan dawakai dauke da wasu takardu suna watsawa mutane a wannan lokaci Ilela na tsaya kofar wani shago tana siyan kayan rafi ko da aka watso takardun gabanta sai ta sunkuya ta dauki guda daya ta fara karantawa kamar haka domin samun ci gaban wannan labari za ku iya bibiyar mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mega Dub Studio TV